danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Dauda Kyautar Rarara ya ba wa Ummi Ibro kyautar sabuwar mota ƙera Honda a Kyautar Legend. A ci gaba da tallafa mutane, yau ma dai ciyaman ɗin mawaƙa Dauda Adamu Abdullahi Kyautar Rarara ya gungwaje Rabi'atu S Umar wacce aka fi sani da Ummi Ibro da kyautar sabuwar mota ƙera Honda a Kyautar Legend. Daga ƙarshe ciyaman Dauda Adamu Abdullahi Kyautar Rarara ya yi mata fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa lafiya ta kashe. Mai taimaka ma Rarara a kafafen sada zumunta Rabi'u Gayane ya fitar da wannan rahoto, inda a can kuma duniyar Kannywood ta samu ita ma Ummi Ibro ta wallafa a shafinta na Instagram, wanda tabbas gaskiya ne kenan. Ku dana subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗuminsu daga tashar duniyar Kannywood.